وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله فرقو منا غوديا غا وعند سكشري ونا مولدي الله ساكا مسوى الخير كوبا كومي من غبسا كنجونا يا يعني دكا تكين الفانو نمولد النبي صلى الله عليه وسلم wanda kake jin labarin sa ko kake ganin sa a social media yau zaka ganshi gashi ga ka kana ganin sa yana ganinka to kuma harka ta sufa ya dama liqa'u zawi sidqin laqahun libatinin wa qad yashtafi al-alil minhum bi nadrati su sufaye lamarun su wa laysa bi subhatin wala bil waihati su supaye lamarin su da ganin juna ne dan haka muke haduwa a wurin wazifa muke haduwa a wajen zikirin juma'a saboda sirrin masa mu'amfana da sirrin juna walaysa bi subhatin ba wai rike tarbi kawai shine ba wala bil waihati ko rike wani allo ko rike wani littafi a'a sirrin yana cikin haduwa da juna alhamdulillah Allah ya hada mu gashi mun ga juna wanda muke ta jin sunayen su ga su mun gansu alhamdulillah mun gode wa Allah kuma su wa'annan yara sun tabbatar mana da abin da hadisin annabi ya faɗa annabi yana cewa idza mata ibnu adama in qata amaluhu illa min thalathin sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lahu sadaka wannan yara sun tabbatar mana da wannan hadisi na annabi wanda annabi ke cewa idan mutum ya zama ya yi wafati ya tafi babu wani abu nasa da ya rage sai abubuwa guda uku nan barin da na kirki wanda zai masa addu'a ko sadaka jariya to har duniya ta tashi mutukar wannan abin na tafiya to lada na kai masa saboda haka mai wannan gida Allah ya jaddada masa rahama kuma wannan hasanatun min hasanati saboda haka duk abin da muka yi masa addu'a muka roƙo masa Allah zai bashi a maulidin annabi sallallahu alaihi wasallama gayatuhu al-qudwa gayasa koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da muka je tunda muka zo na manhajin malamai sun faɗi halayen annabi sun faɗi ɗabi'oyin annabi sun faɗi haƙurin annabi sun faɗi wato amana ta annabi to babban abun ji ko kuma babban abun aikatawa shine koyi da annabi a cikin waɗannan halaye kar mu zama abin da muke ji ya zama kamar wa'azin mai bunsuru an san wa'azin mai bunsuru wato wani ne Allah ya masa kuɗi amma ƴaƴan da iyalan ba sa jin daɗin dukiyar da Allah ya bashi ma'ana ya maƙi hannu ba sa dukiyar ba ta da amfani a wurinsu to wannan yara da abin ya dame su sai suka je suka kira wani malami suka ce mana suka ce masa akramakallahu mun shirya wa'azi amma wa'azin nan da muka shirya muna so a yau ba wa'azi ne saboda kaji halin sa ba ma jin daɗin dukiyar tasa aka shirya aka zo kofar gida aka yi wa'azi ana cikin wa'azi baban nan nasu sai fashe da kuka sai suka ce alhamdulillah baba fa wa'azi ya shige shi yana ta kuka har aka tashi daga wajen wa'azi aka koma gida da aka koma gida yara suka zauna da su da babansu suke ba yana zaune sai suke faɗa wa mahaifiyarsu suke cewa ai mama ai baba ya ji wa'azi kin ji wa'azin nan baba tunda ake wa'azin nan kuka kawai yake baba yana jin ƴaƴa sai baba ya magana ya ce ai kun san ni kukan da nake yi suka ce a wato na tuno da wani bunsuru nawa ne da ya mutu to me mana wa'azin nan sai na ga gemunsa da gemun bunsurin nawa daidai yake da wannan gemun bunsurin nawa da ya mutu saboda haka idan na kalli gemun bunsurin gemun in na kalli gemunsa sai in tuno da bunsuru na sai in fashe da kuka ai kukan da nake kenan kukan bunsuru na da ya mutu
nake yi ba wai kukan wa'azin ba to kaga wa'azi ai kaga wa'azi bai masa ba ko dan shige shi ba to kar me yadda mu zama duk halayen annabi da ake fada ya zama kamar jin wa'azin mai bunsuru a'a idan an ce manzo Allah mai amana ne to mu zama masu amana idan an ce manzo Allah mai gaskiya ne to mu zama masu gaskiya idan an ce manzo Allah mai alƙawari ne mu ma mu kokari mu zama masu alƙawari dan haka muna faɗan wannan da yawa wani abu ya bashi mamaki ya tafi kasashen musulmi irin su Misra irin su Kuwait irin su Saudiya da sauran wurare yace abin da ya bashi mamaki da yaje wannan wurare sai ya ga musulmi amma bai ga musulunci ba amma abin mamaki da ya tafi Europe irin kasashen Turai su America su China su Faransa su Germany da yaje can sai ya ga musulunci amma kuma bai ga musulmi ba su ga su ba musulmi ba amma ya ga musulunci a wurin su nan kuma su musulmi ne amma bai ga musulunci a wurin su ba sai aka tambaye shi to ba mu faga na wannan abin da kake gani ba sai ce da naje inda musulmi suke sai naga ƙarya sai naga ha'inci sai naga saba alƙawari da naje inda kun ba musulmi bane su sai naga gaskiya sai naga alƙawari sai naga amana a wurin su saboda haka can sai na samu musulunci ba cewa da duk da cewa su ba musulmi bane saboda haka aiki da waɗannan ɗabi'o'i na Annabi sallallahu alaihi wasallama to shi ake so shi ake bukata dan haka wani malami yake cewa wala yagurrannaka sawmun nasi wala salatuhum bil iltibasi bal zidhum bi sidqi wal amana wal hifz lil hudud wad diyana kada yawan azumin mutane ya rude ka kullun azumi yake wannan azumin litinin azumin alhamis azumin laraba azumin waye kullun azumi yake wannan malami ce kar wannan ya rude ka wala salatuhum ai mutum mai yawan salla ne mai yawan nafilfili ne mai yawan karatun alqur'ani ne mai yawan kaza ne malai ce kada wannan ya rude ka bal zidhum bi sidqi wal amana ka auna shi ya yake a wurin gaskiya ka zo ka yi salla ka yi karatun alqur'ani ka yi kaza kaza kuma ka zo ka yi ƙarya bayan ku Allah ya ce fala anatullahi alal kazibina ka zo ka yi salla ka yi azumi ka yi waye ka yi waye an baka amana ka zo ka ci amana bayan ku manzo Allah ya ce ayatul munafiqi thalathatun idza hadatha kazaba wa idza wa'ada akhlafa wa idza atumina khana to kaga wannan sallar ka da azumin ka bai amfane ka ba ka zama munafiqi innal munafiqina fi ddarakil asfali minan nar su munafikai ba a ma sama ba su ne a kasan kasar na wuta to saboda haka wannan dabi'o'i na annabi shine ake so mu kwaikwaye su fatashabbahu in lam takunu mithlakum in tashabbuha bil kiram falah ku kwaikwaye halayen mutanen kirki kwaikwayen halayen mutanen kirki shine tsira a duniya shine tsira a lahira saboda haka yan uwa maulidin annabi dole mu maulidin annabi dan dama shaydan inda yace zai tare bayan Allah bayan Allah ya tsine masa ya nemi Allah ya jinkirta masa Allah yace anzirni ila yumi ba sunako an saurara maka to ni ku sai na halakar da su amma illa ibadaka minhumul mukhlasi ce ya Allah ka saurara mun ko to ni ku zan zo musu min bayna aidihim wa min khalfihim ko wala tajidu aktharahum shakirin ba za ka same su mafi yawan suna godiya ba Allah ya ba mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam
ya kamata mu nuna godiyan mu da annabi Muhammad da Allah ya bamu annabawan Allah daga cikin su akwai Musa alaihi salam Musa alaihi salam tun ana alimul arwahi yaga akwai wata al'umma wannan al'ummar idan za ta roki Allah ba sai ta hada da annabinta ba ko manzanta ba za ta roki Allah direct tsakaninta da Allah kul du'uni astajib lakum haka Allah ya bada cikin alwani Allah ka sanya wannan al'umma ta zama al'umma ta mana wannan za su roke ka su roke ka direct ba tare da wani sura ba Allah ya ce hazihi ummatu habibi muhammadin annabi Musa sai ya ce ya Allah na ga wata al'umma idan sallah ta kama wannan al'umma duk inda ta ga dama za ta yi sallah ba sai ta shiga masallaci ba sauran al'umma kuwa ba za su ibada ba sai sun shiga masallaci Allah ya ce ya Musa hazihi ummatu habibi muhammadin al'umman masoyina muhammadin ne saboda haka manzo Allah yake cewa waju'ilat lil ard kulluha masjidan wa tahuran ni kasa gaba daya amma mun da ita masallaci duk inda sallah ta kama ka kai ba sai ka shiga masallaci ba wa tahuran in ka nemi ruwa ka rasa kuma kai ta mama Musa ya saki cewa ya Allah na ga wata addu'a idan najasa ta taba tufarta sai ta sa ruwa ta wanke sauran al'umma kuwa idan najasa ta taba tufarta sai a kama wurin a yanke Allah ka sanya wannan al'umma ta zama al'ummata Allah ya ce ya Musa hazihi ummatu habibi muhammadin sallallahu alaihi wasallam wannan al'umman masoyina muhammadin ne haka annabi Musa ya dinga gani ya dinga gani ya dinga ganin falala ta al'umma annabi Muhammadu karshe annabi Musa ya ce ya Allah ka sanya ni a cikin al'umman Muhammadu shine shi yake cewa tamanna kalimullahi law kana wahidan min ummati khairil khalqi zaka maqaluhu to ai wayennan abubuwan ne da annabi Musa ya ga an mana yana yi mu Allah ya wace al'umma ce wannan ya sa su zama al'ummar sa Allah ya ce a al'umman masoyina Muhammadu kaga annabi ne manzo ne yana daga cikin ulul azmi minar rusul amma ya ce Allah ka sanya ni a cikin al'umman Muhammadu saboda ka duk mun samu wannan saboda annabi kuma manzo Allah ya ce Allah ya saukan mai da amana guda biyu a cikin al'ummarsa ma kana Allah li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfirun amana biyu Allah ya sauka wa al'ummata mutakar ina cikin al'ummata Allah ba zai musu azaba ba wa ma kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfirun mutakar kuma bana nafaku na koma zuwa ga Allah Allah ba zai wa al'umma ta azaba ba mutakar suna istighfari saboda al-istighfaru ya'kulu al-khataya kama ta'kulu an-naru al-hatab manzalla ma a wannan hadisi ya ce law lam taznibu la dhahaba Allahu bikum wa ja'a bi qaumin yaznibuna fayastaghfiruna Allah fayaghfir lahum Allah yana so ya bayyana falala al-umr annabi sallallahu alaihi wasallam inda za ku zuwa al'ummata ba ku yi zunubi ba sai Allah ya tafiyar da ku sai Allah ya kawo wasu al'umma su yi zunubi su nemi gafara Allah ya gafarta musu sai aka istighfari shine ke rike da duniya a yanzu masu istighfari su ne suke rike da duniya a yanzu duk bala'in da ake yi kaga ba abu da ya faru yawan istighfari ne da ake yi wannan alƙawari ne Allah in yarga yayi alƙawari ya bada abu ya bayar Allah in yi baka abu ya baka ba zai baya kyauta da zobe duk saban Allah da zaka yi in dai ya baka amma inna rabbaka labil mirsad zaka zo ka same ni duk abin da zaka yi na hakura na jure amma ai zaka zo ka same ni tunda na baka saboda abinda Allah ya baka ba zai kwace ba da haka Shehu Ibrahim Allah ya kara masa yadda yake cewa Najeriya sabaqat lahal inayatu fala tadurru hal jinayatu Najeriya mun nan tamu inayar Allah ta riga ga Najeriya
laifuffukan Najeriya la yadurruha ba zai cuce ta ba duk tangal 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 da za a yi ina ya Allah tana tare da mu saboda Allah ya ina ya Allah tana tare da mu duk tangal tangal za ta tantangala tantangala ta miƙe kuma ta tabi to saboda mu gode wa Allah Allah yayi mana baiwa da zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam in ba mu gode masa ba to Allah ba zai ƙara mana Allah ko nace la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid in kun gode mun zan ƙara muku in kuma kuka yi mun butulci to azaba ta fa tana da tsanani annabin da wa kuntum ala shafa hafartin minan nari fa an kazahun min ha muna gefen wuta Allah ya tsamar da mu daga gefen wutan nan saboda zuwan annabi ya kawo mana musulunci ba mai godiya ga Allah ba wanda musuluncin nan wa man yabtaji ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu kuma inna ad-dina inda Allah al-islam kamar da aka hakaito akwai wani bayan Allah da ya tafi aikin hajji ranar arfa ya hau dutsen arfa abin da ya faɗa a dutsen arfa alhamdulillahi ala ni'matil islami wa kafa biha min ni'matin abin da ya ce ya baya tabbata ga Allah ga ni'imar musulunci da Allah ya ba mu ni'imar musulunci ta isa ni'ima abin da ya faɗa a dutsen arfa kenan a ranar arfa ya gama aikin hajji ya koma gida shekara mai zuwa Allah ya sake arzuta masa zuwa aikin hajji da ya zo ranar arfa ya hau dutsen arfa ya so ya sake maimaita wannan kalma alhamdulillahi ala ni'matil islam wa kafa biha min ni'matin sai ya zo na hatifi ya kirawo shi ya ce kai bawan Allah karka wahalar da mu tun bare da ka faɗi wannan kalma muna ta rubuta ladanta har yanzu ba mu gama ba ba mu gama wancan aikin da ka bamu ba kuma ga bana kuma ka zo za ka sake bamu ni'imar musulunci kenan duk abin da za ka samu yana bayan musulunci alkhairin duniya da lahira dina bayan musulunci sai da musulunci za a same shi annabi ya zo mana wannan da musulunci muka gode wa Allah Allah sai ya ƙara mana dama in kun gode Allah zai ƙara muku saboda haka ƴan uwa maulidi ba wani abu bane godiya ne ga Allah da ni'imar da Allah ya ba mu da littafin da Allah ya ba mu littattafai duka da Allah ya saukar da su fi Ibrahim dukkansu ba kamar alkur'ani Allah mu ya ba wa alkur'ani annabawa 124,000 dukkansu ba kamar annabi Muhammadu manzanni 313 dukkansu ba kamar annabi Muhammadu ulul azm minar rusul guda 5 a cikinsu dukkansu ba kamar annabi Muhammadu saboda haka Allah ya mana komai dole dole mi godiya ga Allah godiyar da za mu yi kuma mu nuna farin cikin mu da annabi sallallahu alaihi wasallam man fariha bina farihna bihi haka manzo Allah ya ce duk wanda ya farin ciki da mu mu ma za mu yi farin ciki da shi kuma man ahabba shay'an akthara min zikrihi duk wanda ya so abu zai tab yawan ambatansa an yi yau ana can ma ana yi a wani wuri go jiya an yi shekaran jiya an yi gobe za a yi jibi ma za a yi aikin kenan soyayyar annabi kenan saboda a yanzu babu wani abu da zai tsamar da mu kamar son annabi ba yawan sallan mu ba ba yawan azumin mu ba ba yawan zakkan mu ba to ka tabbatar da an karba sallar da kai sallar da take cike da waswasi da tunane-tunane ka shiga masallaci ko wani masajid da Allah ya falata da umma Allah ya hada kana sallah kana tunanin wani kuɗi da za a kawo maka ko kana tunanin wani alat to da wata zuciya ka bauta Allah da wata zuciya kake tunanin alat din da zai zo wa annal masajid da Allah ya falata da umma Allah ya hada amma Allah ya samu annabi a zuciyarka to Allah sai ya karbe ka wataran annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaune tare da sahabbansa
aka ce sai aka zuciya da wata gawa wane ne ai wane ne na unguwa kaza sai wasu suka kama cewa a wane na unguwa kaza kai mutana unguwa kaza ku sun huta da shi ai mutum banza ne ai waye ana ta fadan dai halayensa marasa kyau to sayyidina Abubakar yana wurin hankalin sa ya dawo ya ce magana mai ake ne aka ce ai wani ne ga can an huce da shi wane ne aka ce ai na unguwa kaza ne wane kaza kaza mai kaza kaza sai ya ce ah sayyidina Abubakar ya ce ba wanda yake wuri kaza ba aka ce eh shi fa wanda yake wuri kaza mai abu kaza aka ce shi fa sayyidina Abubakar sai ya ce ah ai kuwa ne ni dai sani na dai mutumin kirki ne to lokacin da wa'ancan suke ta fadan halayen sa marasa kyau annabi bai ce musu kala ba sai da sayyidina Abubakar ya tsarkake shi ya ce ai mutumin kirki ne sai manzo Allah ya ce abinda kuka faɗa a halin wannan mutum na marasa kyau gaskiya ne abinda kuka faɗa amma yanzu Allah ya tsarkake shi ya karbe shi saboda tsarkakewar da sayyidina Abubakar ya masa saboda ka bayin Allah suke cewa kai kokari ka zama na Allah ko ka zama a cikin zuciyar na Allah idan Allah ya ganka a zuciyar nashi Allah sai ya karbe ka saboda shi kaga sayyidina Abubakar shi ya tsarkake wannan mutum wanda har yasa annabi ya tabbatar da shaida haka saboda ga yanwa mu gode wa Allah kuma dukkan abu na alkhairi dama ba zai zo ya tafi haka ba ce in bid'a ne ku mushrikai ne ku ko bautawa shawo ake yi ko to ai dole ne ya daga cikin karamomi na shawo tujani Allah ya kara masa yadda innahu mubtalan bil inkari shawo tujani mutum ne wanda an jarrabe shi da inkari to saboda haka duk wanda yace kuma zai bi sawun shawo tujani to fa sai ma sai ya saurara falil mithlil mithlu ko ashaddu bala'an al anbiya summa al amsal fal amsal wanda suka fi kowa haduwa da bala'i ba kamar annabawa da manzanni sannan mafifita duk wanda ba hanyar su to sai ya gamu da irin abin da suka hadu da shi da wani zai zo duniya duk duniya ta karbe shi ai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yazo kowa da abi shi ko amma da yazo yaya an kore shi daga garin sa inda aka haife shi an kisiya a wurin su an kisiyarwa a wurin su an ki aura a wurin su an ki auren musu an ki hira da su haka akai tsawon shekaru da annabi tare da cewa sun san Muhammadul Amin ne tun ba a aiko shi ba kowa ya yarda da amincin sa duk mai ajiya sai ya dauko ya kawo ta wajen annabi sallallahu alaihi wasallam saboda ya yarda to haka ake so mu zama maƙiyinka ya tabbatar da gaskiyarka maƙiyinka ya tabbatar da amanarka maƙiyinka ya tabbatar da alƙawarinka wal haqqu ma shahidat bihi al a'daw mu haka duk wanda ya bi sawun bayin Allah to fa sai ya gamu da wannan da yawa wa man qattara da fata alaihi nawa'ibu fa imma li mahawi zambi aw raf'i rutbati duk wanda kaga bala'i yayi masa yawa bala'i yayi masa yawa bala'i yayi masa yawa to cikin bi ne imma zunubi yayi wa Allah baya so ya kama shi da wannan zunubin sai Allah ya saukar masa da wani bala'i idan ya koma zuwa ga Allah sai Allah ya yafe masa ya daukaka matsayin sa fa imma li mahwi zambi wani zunubi ne kai Allah baya so ya kama ka da wannan zunubin sai Allah ya saukar maka da bala'i a jikinka a iyalinka a ƴaƴanka a dukiyarka a masoyanka a kadararka Allah ya gani ninka da ka mai da abin zuwa ga Allah Allah sai ya shafe maka zanubanka aw raf'i rutbati ko kuma a'a Allah yana so ya daga darajarka amma aikinka bai kai ba so sai Allah ya hada ka da bala'i idan ya hada ka da wannan bala'i in ka jure ka mai da shi allazina idza asabaru musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ka koma zuwa ga Allah to Allah sai ya daukaka darajarka saboda haka mallan yake cewa da ni'ima fakiltahuma khairun li sahibi nuhyati mai hankali idan ya ganshi a cikin ni'ima
alkhairi ne ni'man nan tana maka magana baka ji abinda take ce maka ka gode wa al-mun'im wanda ya baka ni'man nan shine Allah ka gode masa in ka gode masa me zai yi la azidannakum sai kara maka ni'ima kuma musiba ko bala'in Allah ya saukar maka ita kuma abinda take ce maka ka tuba zuwa ga ubangiji wani abu ne kai Allah ya hada ka da ni sai da ka tuba sai da kai kice fakilta huma da ni'ima khairul li sahibin huyati mai hankali alkhairi ne an ce akwai wani malami sana wani dan kasuwa sana tare da matarsa shekara da shekaru kullum mata ita alkhairi take gani riba ake ci ba a taba yin asara ba sai ta ce kai Allah baya nufin wannan mijina da alkhairi shekaran mu kaza da shi yau ni ban taba ganin wata asara ta same shi ba wannan yana dawowa sai ta ce da shi mai gida ni dai ka kai ni gidanmu ka mai da ni gidanmu ta yaya me ya faru wani laifi ne a'a faɗa min in wani abu ne in tubu in kiyaye mu ta ce a'a ni ba wani abu da kai min ni dai kawai ka kai ka mai da ni gidanmu a'a yayyai da ita yayi ta ki faɗa ce to shikenan zamani ne na raƙumi ce to shikenan sai gobe a bari in gobe gari ya waye sai kai ki gida kuma kila in kin je mun je gida ki an mun je ga gaban baba kiya faɗa min mene miki kila shikenan gari ya waye aka kawo raƙumi suka hau raƙumi shi da ita za su tafi gida suna cikin hanya suna tafiya sai kwakwaram sai faɗo yana faɗuwa da kan raƙumin nan sai karye sai ta ce to alhamdulillah mai gida sai mu koma gida ci a yaya kuma me ya faru ta ce a ai yanzu na san Allah ne ya san ka tunda muke da kai ban taba ganin wani bala'i ya same ka ba saboda haka sai mu koma gida ci a dama wannan shine dalili ya ce shine dalili saboda haka fakiltahuma khairun li sahibin nuhyati da ni'ima da niqima alkhairi ne ga dukkan mai hankali saboda haka yan uwa mu gode wa Allah da ni'imomi da Allah ya cika mu Allah ya ba mu kamar inda annabawa da manzanni suka san suna da khatimun nabiyina wal mursalina to haka waliyai su ma sun san suna da khatimul awliya to Allah da muka gode wa Allah sai Allah ya ba mu shautar jani shine khatimul awliya wataran shautar jani yana tare da sahabbansa sai suna ta bayani akan wata magana da Sidi Abdul Qadir Allah ya kara masa yadda ya tafi fada cewa qadami ala raqabati kulli wali lillahi ta'ala suna ta maimaita wannan cewa Sidi Abdul Qadir ya ce kafarsa ya tsora ta bisa ga dukkan wasu waliyai sai Shehu Tijjani ya ce a kira masa babban almajirin nasa Muhammadul Gali aina Muhammadul Gali aina Muhammadul Gali aka da cewa ina Muhammadul Gali ina Muhammadul Gali Muhammadul Gali yazo gaban Shehu Tijjani sai Shehu Tijjani ya ce wannan abu da Sidi Abdul Qadir ya faɗa haka ne amma qadama ya ala raqabati kulli wali lillahi ta'ala min ladun adama ila nafhi fi suri ni daga digaina guda biyu maqamul khatmi wa maqamul katmi na dora su akan duk waliyan Allah minan nafhati alula li akhir nafhati tun daga nashati alula tun daga farkon halitta har alqiyama ta tashi daga digaina guda biyu na dora su akan dukkan waliyai sai sayyidi Muhammad al-Ghali ya ce da shehu Jani ya sayyidi Sidi Abdul Qadir ya faɗi wannan yace eh na'am sadaqa radiyallahu anhu yayi gaskiya amma abinda Sidi Abdul Qadir yake nufi waliyan zamanin sa ya tsora daga digan sa akan waliyan zamanin sa an ce Shehu Tijjani na ki shingide sai ya tashi ya zauna ya rike ya tsunsa guda biyu yace amma ana qadama ya ala raqabati kulli wali lillahi ta'ala min ladun adama ila nafhi fi suri Shehu Tijjani ya faɗi ta Sayyidi Muhammad al-Ghali yace ya sayyidi anta fi sahawi wal baqa'i am fi sukuri wal fana'i
saidi wannan magana ta ka kana cikin jazaba ne koko a watsake kake shoti jana yace ana fi sahwi wal baqa'i walillahi alhamdu ba magana ce ta magagin halara ba magana ce ta jazaba ba ina cikin hankali na sai ce ya sayyidi ma taqulu law qalaha ahadun ba'daka sayyidi yanzu kuma idan wani yazo bayan ka wani wali shi ma ya faɗi wannan magana to me zaka ce kenan sai shi ya ce la yaqulu ha waliyun ba'di ba wani wali da zai zo saki faɗa wannan magana duk mahaukatan zamanin nan kun taba jin wani ya ce shi hatimul awliya ne shi amma muna da gausu ba kar ma a ce mu yammacin mutum muna da gausosi da yawa amma duk gigita ba wanda ya ce shi hatimul awliya ne shi wanda zai ce la yaqulu ha ahadun ba'di ba wanda zai saki faɗin wannan magana sayyidi muhammad al-gali ya ce ya sayyidi laqad hajazta ala llahi wasi'an ka tsare wa Allah abin da yake mai yalwa amma ya qadiru llahu an yaftaha ala waliyin wa yudihi min al-fuyudati wat tajalliyati wat tarqiyati wal azwaqi akthar mimma ataka sayyidi Allah bai da iko ya samar da wani wali ya bashi fiye da abin da ya baka na tajalli da tarqi da gasunan bai da iko yayi haka sai shoti jana ce yana da iko ya haka amma ba zai ba dan ma sabaka fi ilmihi wa qada'ihi a ilmin Allah da kaddararsa Allah bai hukunta haka ba sai to haka ka taimin ko tunuwa baron tambaye ka amma ya qadiru Allah an yunabbi ahadan wa yudihi afdala mimma a'ta muhammadan manzo Allah ba shine cika miki annaba da manzanni ba Allah bai da iko ya samar da wani abu wani annabi ya bashi abin da ya bawa annabi muhammad yace Allah na da iko amma ba zai yi ba yace to hadha misluhu wannan nawa ma haka yake shi ma kamar wancan to Allah ba mu shautu jani khatimul awliya mun gode wa Allah da Allah ya bamu wanda mai munatir nuri yace daifatu min sahabihi lawijtama aqab ummatin nabiyil muttaba ma wazanu sha'aratan min fardin wa kayfa bil imamil fardi akwai daifa wasu daga cikin almadanan shahutin jani duk kutuban duniya an za su hadu ba su kai kamar sililin gashi na dayan su ba to yaya kuma shi imamil fardi din to haka Allah ya ba mu shoti jani muka gode masa sai ya kara mana da mallan mu shoyi Ibrahim ya ba mallan mu shoyi Ibrahim wanda shine ihdama ala raqabati sami kamar yadda shi mallan jani yan mota yake fada ihdama ala raqabati sami shine daya diga digan shoti janan nan shi maqamul khatimi shi ko maqamul katimi maqamuhu maktumun la yu'rafu la fid dunya wa la fil akhirati la yu'rafu la fid dunya wa la fil akhirati to Allah sai ba mu shoyi Ibrahim to kuma sai mu zauna haka nan ahasiban nasu an yuturaku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuna haba zai yi ba alaji wala qad fattanna alladhina min qablihim ko wala ya'lamanna alladhina dan ya bayyana ne ba wai dan ya sani ba ai ya sani wala ya'lamanna alladhina sadaku wala ya'lamanna alkazibina dan ya bayyana da masu gaskiya wanda suke dan ba intijaniya bane na ƙarya ne da aka zo aka ce ai bi da auce ai kafurci ne yau daga ah to ai mu ba mu sani ba mara ta yanzu ka ba tsada ma ba ya'anta bane ba ya'anta bane sadaka Allah ya mana duka alkhairi shoy Ibrahim babban magana shoy Ibrahim cewa ai wa ahlu zamani kulluhum faza raqiyan siwa man qala nahji asira hawa'i mutanen zamani na surrabauta
suna ta hauhawa a cikin muqami ba wanda bai rabota ba siwa man kalana haji sai wanda yake hanya ta asira hawa ya zama zuciyarsa ta ribace shi duk wanda kaga yana kin shoyi Ibrahim to asira hawa ne falam ya ce falam amilli amalin yuqsini akhta man fi zamani yasini shobani ci ban taba aikata wani abu kaga nayi wani abu wanda za a ci ah kamar sho Ibrahim ya kaza aba ai mal ai kamar ai kamata a ce kamar sho ba za ka taba gani ba saudaka akhta man fi zamani yasini wanda duk ya saba min a zamanin na yayi kuskure ni ban taba yin wani abu wanda ba annabi ya bai za sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu alayhi salatu lillahi summa salam fala masanarum man darani wa man alim duk wanda ya sanni la tamasuhun naru duk wanda ya san sho Ibrahim la tamasuhun naru man darani wa man alim ilmi nadiraya duk wanda ya sanni la tamasuhun naru saboda haka babban kandami kenan babban kandami sho Ibrahim sarasirruhu fi haikali wa ruwa'i sirrun manzo Allah yana su a jikina da ganina kai da ganina shi sho Ibrahim ka ganshi ko ka ce mai kudi ko ka ce basarake ko ka ce malami cikin uku da sai ka bashi dan haka da ya sauka a Rome a san turawa da shakiyanci saka ga anta an zo iya fara an tarjo jama'a kai wannan waye wannan sai aka ce ai halifan manzo Allah ne sai ci a sai suka ci a ko ga masa mana akwai halifan annabi Isa anan pop baya je ya ziyarci pop ba shi ma me shi waye ce qalu tazurul baba law darani haqqan lahar wala ila bustani حجبته عن نفسه بنفسه لو قلته عرف معنى قرسه وإذا نجي سي سكا تي من بكا جي كا زيارتي با بابا با بوب سي شو ويتا اي دا بوب يا سان واني ني ني دا يا جي غونا تا يا اي نوما اما حجبته بنفسه عن نفسه ني نتسره شي دا نفسن سي كاسا غاني لو قلت هو دا نا جاو شي عرف معنى ودا يا سان واي الله kani go da na jawo shi da san waye Allah ma da san waye Allah kani go aka shawo ce law shi'tu amma faydhul basida wa adraku asrarahul muhida alima zalika fulanun wa fulanun kaza fulanun masama'u kal iyam shawo ce da na so duk duniya da kowa ya zama dan faira ban so bane inda na so da kowa ma ya zama dan faira ai Allah ma cewa yako ko wala insha Allah la amana man bin nas bai da iko ya haka amma ba idan saboda Allah ya riga ya gama alƙawarin sa la am la anna jahannama min aljinnati wan nas ajma'in amma ba bai da iko ya haka bane amma tunda wannan alƙawarin yayi to yana nan inna Allah la yukhlifu almi'ad saboda shi ma haka yace law shitu amma faydhul basida wa adraku asrarahul muhida arafa zalika fulanun wa fulan wane da wane da wane san san inda na so haka ne haka ma wane sai sayyidi ali sai suna daga cikin fulanin din ali ma zalika fulanin wa sayyidi ali sai suna daga ciki kalmar fara saboda ka shehu wanda ya samu shehu ya samu komai wanda ya rasa shehu wallahi ya rasa komai duk abin da ya samu bai samu komai ba duk wanda ya samu shehu ya samu komai gode wa Allah in da yaso in ya so ka zo in bai so ba ba za ka zo ba aka shawo ke cewa an ba'd ahliha naza'atul baraka kasan lokacin da ana farkon faira mutane suna su iyayen mu suna ta zuwa mutanen kaula dariya suke musu ana su kashe kudin su lokacin ma ba jirgi mota za a hauko jirgin kasa suka suna ta ganin su suna ta ganin mutane wanda suke zuwa kamar aikin banza suke
shikenan shehu yace kuna masa dariya suna ta zuwa nan ku kuna masa dariya sai kun bi su har gidajen su sai kun bi su ko yan singal sai kun bi su har gidajen su kuna bin su kuna sai kun bi su ba ai haka ba da haka shehu yace an ba'd ahliha naza'atul baraka fala yarawna tijatan fil haraka wasu daga cikin mutanen kaula na daya bi albarka cikin lamarin su fala yarawna tijatan fil haraka duk abin da zasu yi ba zasu ga wani natija a ciki ba sau da haka kusanci shine babban hijabi kusanci hijabi ne dai wa kana tare da bawan Allah amma saboda kusancin ka da shi sai ka baka sallama masa ba dan haka malamai suke cewa shi su dalilai na hijabi da yake sawa mutane ba sa gane bayan Allah abubuwa na guda uku su ne karfin dalilin da yake sa mutane su sallama bayan Allah farko mujanasa na biyu mujalasa na uku muasara mujalasa ai tare muke zaune da shi garin mu daya da shi kai har kwallon ma mun yi da shi ba har gidan su ne ma mun shiga da shi yanzu kuma shine za a ce ya zama wali ko ya zama bawan Allah ba wannan bane ne wanda muke ga kujera ta ga kujera su a gidan su ne ma to mujalasa kun zauna kenan tare da shi a gari daya wannan in ka bi ta wannan sai a tafi a bakka duk mafi yawan bayan Allah da kake ji ana ta bayanan su nan wallahi sanda suke da rai sai ka ga abin tausayi ne ba kowa yake zuwa wurin su ba amma sai duk bayan da suka tafi kuma sannan sai Allah ya bayyana da su to mujalasa kenan sai mujanasa wali ne wannan amma ai ba haushe ne ce a ko babarbare ne ko babulatani ne ai Allah baya yin waliyai sai cikin larabawa in ka rike wannan sai a tafi a bakka shi Allah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un qadir Allah na da iko yayi waliyansa cikin kowane kabila sai muasara zamani ai wannan zamanin babu waliyai sai zamanin da an ci ku kowane zamani baya gaza waliyai 124 adadin annabawa la yanqusuna wa yaziduna kowane zamani akwai waliyai 124 ba sa gazawa a 124 nan da 124 ba sa gazawa amma wasu aka ce wasu kuma suka ce suna karawa ma akan adadin 124 to sai kace a Allah baya wali sai zamanin da to ka tuna fa ba fa zaka koma wancan zamanin ba wannan shine zamanin ka to wayannan sune abubuwa guda uku zama da wali yana hana a gane shi zamani da wali yana hana a gane shi a gani ko sai mujanasa ganin jinsin kai shi ya fito daga kabilarka shi ma yana hana a gane wani hijabin sa kenan wani kuma a shi malami ne yana da almajirai yana da karatu shi kuma an wali yazo ba zai sallama masa ba shi kuma wani hijabin sa kenan da karatunsa da jama'arsa duk ya bari ya je sallama wa wani shi ba zai haka ba wa kam min ahin saddatu nisbatu jaddihi wa ta'limu ilmin sara min ahri jirrati daiwa wani wai shi wana ne dan wana ne daiwa wani wai shi mai karatu ne daiwa wani wai shi yana na jama'a sai ya ki sallama wa bawan Allah da yazo sai a tafi a bar shi zo da ka wanda Allah ya bashi basira ko kuma Allah ya bashi rabo na gane bayin Allah ya sallama musu to sai gode wa Allah innal fadla bi yadillahi yutihi man yasha Allah shike bayarwa Allah shike hanawa abinda kaga Allah ya baka to ka tuna abun tun azal ne dama Allah ya riga ya raba fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir duk abin da ka ga wani laura alfa dalilin mazan yadda ba diddi abubuwan da suke ta gudana din nan ga sanan ba abin da ba a gani ba na intijaniya amma wanda ya tafi shi wannan abin duk ba zai gani ba to wannan haka Allah ya so da shi baka kuma ka isa ka juya shi ba
ka canza shi ba ga abin da Allah ya masa wadaka mu gode wa Allah mu gode wa Allah mu gode wa iyayenmu mu gode wa malamanmu Allah ya ci ani shukur li wa li walidayka iyayenka sune silar zuwanka na duniya inda iyayenka suke ka tashi ka gansu kai ma sai ka ganka a ciki inda ba anan suke ba da kai ma ba za ka ganka a ciki ba haka kuma ka gode wa Allah ka gode wa iyayenka ka gode wa kuma malamanka ka gode wa kuma shahudanka saboda sune tushen asalin dukkan wani alkhairi da ka samu duk abin da ka samu saboda iyayenka su suka zo da kai duk abin da ka samu abin da malamanka da shahudanka suka zo maka da shi shine ka amfana saboda godiya ita ke ƙara ƙala alkhairin ubangiji ga dan adam duk abin da ya same ka ka gode wa Allah duk abin da ka samu ka gode wa Allah in ka rasa ma ka gode wa Allah fa minhu al-ata wal man'u da bayarwa da hanawa duk da wurin Allah ne duk Allah ke yi yaf'alu fil makhluqi ma sha'u wa hukmu as-sara'u wa ad-dara'u haka duniya take wata ran za a samu wata ran za a rasa wata ran za a haihu wata ran za a mutu wata ran za a samu lafiya wata ran ba lafiya ko to haka duniya take tafiya take tafiya amma duk inda mutum Allah ya sa ya same shi to sai ya gode Allah kamar da komai zuwa ga Allah wannan shine aikin shautu jani kuma matasa wajibinku neman ilimi shi Allah ya ƙara masa yadda yana cewa fa inna amalana fikum burin mu duka yana kan matasa amma a sani fa arka irin wannan ba ta yi wa sai da ilimi ilimi shine kap muka duba rayuwar shautu jani gabaki daya babu subuwa a cikin ta mazala na cewa ajaba rabbuka min shabin laysa lahu subuwa Allah yana mamaki daga saurayin da bai da kuruciya shautu jani rayuwarsa gabaki daya abin koyi ce shautu jani yana dan shekara 7 ya haddace alqurani ba fa ya sauke alqurani ba fa ba ya sauke ba ya haddace a shekara 7 ka san ba kuruciya ko yana dan shekara 21 al-ulum kulluha ar-rasmiya shautu jani ya gama da ita afta wadarrasa jami'atul muridi afta wadarrasa wazalika ala sigari sinnihi na'am wa nazala shautu jani ya bada fatawa ya koyar da mutane duka yana dan shekara 21 an bada wata qadiyya ta shautu jani wani ya zo ya shiga masallaci ya gama abin da yake sai ya yadda jakarsa ta kudi shikenan da ya gama abin da yake sai ya fita masallaci sai da aka dade sai ya ga bai ga jakarsa ba to lokacin da ya fita daga masallacin akwai wanda yake masallacin sai ya dauki jakar ya bo ya ajiye ya san zai dawo ya zo nema shikenan can ko sai ga wannan mutum ya to ba ya ta tsana sai ya ganshi ta me ya faru sai ce ai wata jaka ta ce na manta anan wata iri ce iri kaza ce me a ciki kudi ne yaya kudin suke ya fada yadda kudin suke ya dauko jaka ya ce a ko ita ce wannan sai ce eh ita ce saboda munna sai ce na tabbata da cewa kai dan aljanna ne kai da ka tsinci jakan nan ka ba dan aljanna ne kai in kuma kai ba dan aljanna bane matata ta sako tafa sai labari ya baje gari wai wannan mutum waye san dan aljanna ka ce in ba dan aljanna bane wannan mutum matarka ta sako ai ba wanda ya san dan aljanna saboda haka matarka ta sako kawai magana ta bugari haka nan a abu ya damu wannan mutum kowane malami sai ya ce ai matarka ta sako ya je wajen wannan malami ai matarka ta sako ya je wajen wannan malami ya ce ai matarka ta sako
sai aka ce masa kai akwai wani malami da yazo daga Sahara ka je wurin sa yana zuwa ya samu shehu Tijjani ce ya sai ni ga har abin da nake ciki kaji amma malamai sun ce wai matata ta sako shehu Tijjani ce a matar ka bata sako ba matar ka tana nan sai malaman gari kuma suka dauka shi bako ya zo ya faɗa sabanin abin da suka faɗa waye wannan malami ne wannan sai aka je aka ƙara shehu Tijjani wajen sarki aka sa rana shehu Tijjani aka kira malamai aka kira shehu Tijjani malamai suka taho da littafai za a yi jayayya da shehu Tijjani ina ya samu wannan karatu kenan aka zo aka baje magana to ya aka yi to ga abin da aka ce ga abin da wannan mutum ya faɗa saboda murna wannan mutum da ya ɗauki jakarsa ya mayan mai da ita ya ce saboda murna ya ce kai ɗan aljanna ne in ba ɗan aljanna ba ne kai matata ta sako abin da ka faɗa kenan wai ga malamai na nagari na sun ce matarka ba ta sako ba to a karamakan lahu kai kuma ka ce wai matarsa ba ta sako ba so ya kenan shehu Tijjani da man daga shi sai carbinsa ya je su ka sun taro da ta bai za a yi jayayya sai shehu Tijjani ya ce ai matarsa ba ta sako ba ran kai daɗe. Bata sako ba ya ce ai wannan magana a cikin alkur'ani ne kuma alkur'anin ma ƙasa-ƙasa a nan maganar take a yi Allah ba shi ya faɗa a cikin alkur'ani ba wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha an-nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal ma'awa ba Allah shi ya faɗa gaba wa amma man khafa maqama rabbihi wanda ya tsoron tsayuwa gaban ubangijinsa ranar alkiyama wani hannafsa an lahawa zuciyarsa na son abu ya hana ta kuɗi kowa yana son kuɗi amma ya hana zuciyarsa da son abin da ba nashi ba wannan kuɗi fa innal jannata hiyal ma'awa aljanna ita ce makomansa ai wannan shine hujja sai kowa kuma ya shiru to shine ya ce na'am wa nazala shehu Tijjani ya yi munazala da malamai ya rinja yadda su wannan tana daga cikin irin munazalar da shehu Tijjani da malaman zamaninsa to saboda haka shehu Tijjani Allah ya ba mu shi mun gode wa Allah da Allah ya ba mu shi amma rayuwarsa tana koya mana karatu ce shekara 7 ya haddace alqur'ani 21 ya gama da littattafai sannan kuma ya shiga neman bayin Allah to haka ake so mu zama ba a bautawa Allah da jahilci saboda haka a je a nemi ilimi musamman in an nemi ilimin na gyara fardu ainihi to abinda kake karantawa na dariƙan nan ka je ka nemi saninsa me yake batawa me yake gyarawa me ya kamata kafin ka shiga ka yi bayan ka shiga me za ka yi wani abu ne aka hana ka duk ya kamata mutum ya san wannan ka koyi abinda ibadar da kake ka san hukuncanta ba kawai aita a tafi duk a jazaba ba saboda ka dole a yi karatu dukkan su haka shehu ibrahim malami ne ya yi littattafai ka gani ko duk shehunanmu kowane gari dukkan su malamai ne kuma masu aiki da ilimin nasu ba kawai karatun ba karatun ne kuma da aiki da duk wanda ya yi aiki da abin da Allah ya san da shi Allah zai gadar da shi ilimin da bai sani ba wa allamnahu min ladunna ilman Allah zai gadar maka da ilmi ladunni Allah zai gadar maka da shi natijar yin aiki da abin da ka yi so daga yan uwa a yi kadiya ne makaratu a yi karatu Allah ba a bauta masa da jahilci duk abin da za ka yi kar ka zama muqallidi ka gani ko me ake cewa imanul muqallidi lam yahlu min tardidi ko sadaka kar ka zama imma'atan in ahsana an-nasu ahsana ma'ahum imma'a shine rajulun la ra'aya lahu abinda kaga ana yi ne kamar kake yi a duk abinda kake yi ka nemi ilimi wannan abinda kake tariqan da muke tana da sharuɗanta tana da dokokinta ba haka kawai ake yin ta ba sadaka mu je mu tambaya mu zauna mu karanta a karanta mana mu san abin da ke kanmu na abokin aikin da muke yi ka san abin da sai kai abin da zai fitar da kai daga cikin ta ma baka sani ba saboda jahilci
sai ya fitar da kai kamar irin abin da ke faruwa yanzu irin abin da mafi yawan muridai suke yi kana muridin Shehu Tijjani baka da komai sai cuta sai cutar almajiran Shehu Tijjani kuma kai dan kai almajiran Shehu Tijjani ne tunan Shehu Tijjani ya rubuta kai baka sani ba Shehu Tijjani ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta'alat fil ulwi walaysat hiya ma zakartuha lakum bal hiya min wara'i zalika wa min khasiyatiha anna man lam yuhafiz ala taghayyur qalbi asabina taradahu Allahu min qurbihi wa salabahu ma daru wa law balaga ma balaga Shehu Tijjani ya ce muna da wata martaba a wurin Allah wannan martabar ta kai matuƙa ba wanda na gaya muku bace bal hiya min wara'i zalika tana daga bayan wannan da na gaya muku amma wa min khasiyatiha ya daga cikin khasiyar wannan martaba anna man lam yuhafiz ala taghyir qalbi ashabina duk wanda yake dan Tijjaniya ne bai da komai sai dai ya bata ran ɗan Tijjaniya tare da Allahu min qurbihi Allah zai kore shi daga kusancin sa wasalabahu ma aqahu abinda Allah ya bashi ma zai iya kwacewa walau balaga ma balaga ko wani irin matsayi kai saboda mu girmama shehunan mu ahlan wa sahlan اهلا وسهلا كرمك الله من مرحبا للشيخ كمارك الله مرحبا مرحبا تو سبورا كا أنتي كودك أنتي لا يفتى مالكم في المدينة تو شو يا زوج ما يبغى سبورا متى مقالكو لا يفتى ومالكم في المدينة تو سبورا كا يوم وام كيا إيه مي أقول المدينة ولا بد من تعظيم كل مقدم وكل خليفة minisin wajinnati lalle ne dan Tijjaniya ya girmama dukkan muqaddami karkace wannan ba muqaddamin ka bane karkace wannan ba shehin ka bane karkace wannan ba zawiyar ku bace a dukkan su halifofin Shehu Tijjani ne mir'atul lahu fil haqiqati dukkan su madubin Shehu Tijjani ne amma sai ga yaro karami sai ya fada wa shehu abin da ya ga dama to irin wayannan shine Shehu Tijjani ke cewa taradahu Allahu min qurbihi inna lana martabatan inda Allahi ta'ala fil ulwi wa laysat hiya ma zakartuha lakum bal hiya min wara'i zalika wa min khasiyatiha anna man lam yuhafiz ala taghyir qalbi ashabina taradahu Allahu min qurbihi wa salabahu ma a'tahu wa law balaga ma balaga to irin wannan ne sai ga ganka da charbunka kana wazifarka amma ba ka da network wayka duk sim din wayka in aka ce ba network su ta zama aikin banza to sulipta wa duritta saboda haka abinda kake karanta ba zai maka amfani ba zai maka amfani ba dan me ka wannan martaba da Shehu Tijjani ya faɗa da yake da ita da ya faɗa ka jefar da ita saboda haka dan Shehu Tijjani ya rabu da kai baka sani ba kawai charbun kake ta ja saboda haka mu girmama dukkan shehunan mu kar ka dauka cewa wannan ba shehun ka bane wannan bare haka kwaba magana da bata dace da shi mu ka fada masa ka fada Shehu Tijjani ne dan wakili ne Shehu Tijjani wannan shine babban bala'i da muke fama da shi din da aka ce akwai zawiyoyi a gari shi ita ta'addudu zawaya ba yana nufin sabani bane zawiyar can zawiyar nan zawiyar can ba ana nufin wai bambanci bane a dai abu ɗaya ne duk abu ɗaya ne amma mafi yawa masu haddasa irin wannan muridai su suke haddasa irin wannan kuma wasu muqaddaman na shehunan sukan goyi bayan su akan wannan me ya goyen bayan su muridi ya zo ya bata wani shehi ko ya bata wata zawiya a gaban ka baka tsawatar da shi ba an ce idan mutum yana zagin wani a gaban ka to kai ma ka san cewa an wata ranka tashi zagin ka zai yi sai da haka ɗan uwa muridai ya kamata mu shiga taitaye mu mu girmama dukkan shehunan mu Allah shi ke ba da girma
Allah shike ba da girma wanda Allah ya bashi ya bashi kar ka ga cewa shehun ka babba ne Allah bai bashi Allah ya bashi wani abu ko kuma a shehun ka she wannan shehun bai kai shehun ka ba amma Allah ya ba wannan shehun abin da bai ba shehun ka ba tare da cewa shehun ka babba ne wannan maziyya ce ta Allah da yake ba su فلا تقتضي مزية أفضلية ويوجد في المفضول خير مزية ديوة الله زي باوة قربي أبند الله بباوة ببابا أما ونن أبند الله بباوة قربي بينونة أفو ببابا مذالة صلى الله عليه وسلم أفرد الأفضل الحقي أما قا سيدنا عمر سيدنا عمر حنيا ما باسا هدا دا شيطان حنيا باسا هدا بليولي amma sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna sai shedan ya bayyana a wuri waccan maziyya ta sayyidina Umar manzo Allah shine ke da afdaliyya wannan maziyyar da Allah ya ba sayyidina Umar ba a ce ya afi yafi annabi ba saboda haka kowa da irin khususiyarsa dukkan waliyai an ce akan kadamin annabawa suke wani isawi ne wani musawi ne ko wani shu'aibi ne kowa da kowane wali da akwai kadamin annabin da yake kai wani mai tasarrufi ne wani ba mai tasarrufi bane ga wani wasu mabiya su ba san ga shehi ya nuna wata karama ba su a wurin su bai cika ba su sun bazo su ga an nuna wata karama ita ko karama a wurin kamilan bayin Allah kamar haida ce a wurin mata wakashi fi fil asma'i والذكر لم احض حياتي اذا بعض الرجال يحيض شو ابراهيم تشي شي wannan kashafin sa shi a sunayen Allah ne da Qur'ani shi baya yin haida lokacin da wasu suke yin haida shine wannan bayyana karama wanda yake kamili kuma yawa yake magana ai ita take yin kanta ita karama ba ita take yin kanta da kanta to wani shi ba ya ga nuna mai karama ba sai ya ce ah shi yana da cewa wannan wani ne yana da cewa shi ba saboda haka kowa da irin Allah abinda Allah ya hore masa amma dai mu girmama dukkan shehunan dukkan su wakilan shehu tijal ne Allah ya kara masa yadda kuma kamar yadda muka faɗa ayi karatu إن الكبير بلا علم مع الصغار إن الصغير له علم مع الكبار إن كاي كومي كان أنت شكرن كاي كراتو سيكا كاظم بابا كومي جرمان كامبا كراتو سيكا كاظم كارمي كورن دما سيكا كامبا كورن دما نيارا با كراتو سورا كراتو شيني كي تاوكا كمتن أجي أي كراتو وانا تريكا تامو تريكا تا كراتو تريكا تا أيكي da karatun faqum wajtahid wajidda fil ahmadiyyati wada anka ma yulhi an al ahmadiyyati fajid wajtahid kai kokari ka zage damtse ba tariqa ce ta lalaci ba tariqa ce ta wasa ba tariqa ce ta alfahari ba a gudu mai ake cewa gudu karin haske kamar keke in kana ka hauke ke daddare kar yawan sauru yawan gudun ka shine hasken fitilarka in ka taba a hankali hasken fitilar keken ba zai yi ba amma in kai gudu sai ga hasken ta ya karu to saboda haka aka ake su a zama kullun ana cikin tafiya ai ta tafiya take kara mu wannan shine abinda dariƙa mu ta koya mana ladabi shine babban abin nema ta'addabanna ayyuhal muridu ko kai ladabi ya kai murida ladabi shine dukkan alkhairi alkhairi na cikin dukkan alkhairi na cikin ladabi ka gani ko dan haka wani ma yake cewa wani malami yake cewa kun ibna man shi'ta waktasib adaban yugunika madmunuhu an an-nasab ya kai dan uwa kai ba dan kowa bane kai ba dan malam ba kai ba dan liman ba kai ba dan shehu ba kai ba dan mai unguwa ba
kai ba dan commissioner ba kai ba dan minister ba kai ba dan shugaban kasa ba kai ba dan chairman ba kun ibna man shi'ita ko ma kai waye baban ka je ka amma waqta sif adaman ka je ka kai samu ladabi yugunika madmunuhu an nasab abinda ladabi ya kunsa ya wadatar da kai cewa kai dan waye kai ji waye ji kan waye ji kan waye ba ruwanka da wannan ladabin shi zai dauka kai mai da kai ba kai ba dan kowa ba ka zama dan kowa sadaka ladabi shine babba kula da ladabi ga shugabanni ga ga shehunai ai ladabi kuma su shehunai wurin su ana zuwa wurin su ne dan Allah ba dan wani abu ba kar ka zo wurin su da ka zo dan Allah wurin su su in suka ga zuciyarka suka ga ladabinka to su za su baka abin da suka ga ya dace da kai ka zo wurin su dan Allah da yawa wasu za ka ga wanda ya zo wurin shehu dan Allah bashariyar shehu ba ta damunsa wani bashariya ce za ta bayyana ga shehu sai ga ya guje shi to wani kuma dama za a yi masa haka ne dan a kore shi wani daga cikin bayin Allah wani almajirin sa ya matsa masa ya matsa masa ya bashi sirri ya matsa masa sai ya bashi sirri sai ce to sai na zarraba shi kuwa suna nan ana zaune sai da kowa ya tashi daga shi sai wannan muridi da yake nan a bashi sirri sai malam ya daga kafarsa sai bit sai ya tusa a gaban muridi jarraba shi da manzai yake nan muridi ya tafi ashe muridi duk inda je sai ya ce oh ashe manya su ma suna tusa ta me ya faru ta ai ran nan daga ni sai malam ba kowa kawai malam ya daga kafa sai ya ce duk inda ya je ya fada har magana ta kawo kunnan shehi shehi ya shiru kaman bai ji ba sai da aka dade sai wani ya ce ah wani kwana biyu ba kai magana sirrin ba daga can baka to yanzu wani sirrin Allah kake so baka ni baka rike sirri na da ne ba ne tuza a gabanka sannan ne zan kawo sirrin Allah baka sirri na baka boye baka je kana ta faɗa ba ne sirrin Allah zan kawo baka dama yayi ne saboda jarrabawa wani na cewa wai to ko kai ma zaka boye sirri ne wai shehu ku shehu Ibrahim ya ce wai a boye sirri wai shehu Ibrahim ya ce a boye sirri ko kai ma zaka boye sirri ne to ai sirri kai kanka mai faɗa kana da sirrin da ba zaka faɗa uwanka ba da uwarka duk ba zaka faɗa musu ba zaka faɗa wa matarka da take maka in kun kwanta ko da kake mata in kun kwanta ba sirri bane zaka faɗa to sadaka ai ba kowane abu ake faɗa ba ko to bare kuma sirrin Allah din shi zaka ji ganin suke rike kayan su sai sun ga wanda ladabin sa yake wutata suke daukowa su bashi wani an bashi sirrin dalilin halakar sa kenan sai halaka to da ka daiwa zaka ga bayan Allah wanda Allah ya sanar da su ismillahil azam sai su boye kayan su saboda ismillahil azam duniya da abin da yake cikin ta yayi kadan ka ja ismillahil azam akan ismillahil azam akan wani abu kasan ko da muridai ko da an san bismillah ya zama ai da kuɗi ko ya sha wuya ko na san kowa kuɗi zai doka bismillah ya zama ya samu kuɗi waye kuɗi meye kuɗi da zaka ja masa waye kuɗi meye kuɗi ka ja bismillah ya azam saboda kuɗi haba wani shi to shi sa sai su rike kayan su sai wanda su ga ladabin su ya ladabin shi ya kyautata sai su kawo su bashi saboda ladabi alkhairi na cikin sa muka yi ladabi tare da shehunanmu dukkan alkhairi za mu same shi tare da su saboda haka mun gode wa Allah na cika ku da surutu tun da nake ta surutu saboda haka Allah ya ƙara mana san annabi kuma Allah ya sa waɗannan duk abubuwa da muka faɗa Allah ya sa mai amfani da shi mal ilmu illa al amalu bi wanda ya ji karatu da wanda ya yi karatu duk ɗaya ne fa da za da kaji hukunci da kai da wanda ya faɗa kun zama ɗaya a wurin Allah kaji yadda yake
karka ce a IG ne ba kani ba malami bane ana da jin ka da shi dai duk kun zama daya a wannan saboda Allah ba mu kikkiawan ji Allah kuma ba mu ikon kuma aiki da abin da muka ji albarka annabi sallallahu alaihi wasallam Allah mai mai ta mana Allah mai mai ta mana Allah mai mai ta mana Allah mai da mu gida lafiya wannan mai gida Allah ya jada masa rahama da yan uwa yaya da suka rasu a gidan duka Allah gafarta musu nan ma akwai wani aboki na mun wuce nan sai aka ce a gidan Alhaji Isa Dokoko to Abubakar Isa Dr. Abubakar Isa Doko mun zauna biyu yake da shi lokacin da muka je MA din mu a biyu yake ajin mu ɗaya da shi ashe ga gidan su nan kusa ya rasu Allah gafarta masa akwai abokin karatu mu shi ma wanda muke tare da shi shi ma a Maiduguri Abdullahi Dr. Abdullahi Gwani Tijjani shi ma ya rasu Allah gafarta masa saboda Allah gafarta wa iyayen mu Allah gafarta wa malaman mu mu kuma anta mu tazo Allah samu cika da imani wayannan wanda suka yi wannan hidima Allah saka musu alkhairi abinda suka ciyar na dukiya Allah ninninka musu albarka annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya kara mana soyayya Allah ya kara mana soyayya Allah ya kara mana soyayya ya'in mu Allah ya musu albarka albarka annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan magana nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kai ai surutu da yawa ai surutu da yawa ko wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ya baba abinda zamu ce sai mu ce Allah ya saka da kai duk abinda zuciya take da muradi insha Allah kuma yanda aka ji bayani kusan zan iya cewa wannan maulidin ya tafi daidai yanda ya kamata a ce ya tafi tun dazun ana ta faɗa mana sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai maulidin ya tafi a tsarin da duk wanda aka ba abun magana yayi daidai da lokacin da ya kamata a ce an bashi saboda dazun malamai ne suke ta zuwa suna karanta mana hadisai da ayoyi muna dai jin karatuttuka to amma yanzu shehunai ne suke hawa suke zama suna yin magana wanda cikin zuciya yake tafiya tare da akwai malamin da zai zo ya ta bayani kai ta jin karatu ake ta yi karatu ake ta yi amma bayan Allah da suka fara hawa wannan guri yanzu bayan Allah ne wanda yake bada sakon da yake tafiya cikin zuciya tare wallahi yanda ka san a ce yayi ta magana a ce gari ya waye to amma har yanzu akwai sauran dadin da ya kamata a ce an jiyar da mu dama aike su kenan ko da yaushe muna tare da maulamu Sheikh Saliu Abdullahi Faruta sannan a daidai lokacin da shi yake yin karatu sai ga muradin zuciyar mu wato maulana wanda ni gari nake kaman nayi kadan a ce ni ne zan gabatar da su maulana to amma haka nan zan yi fadi iya abinda zan iya fada a cikin sha'anin su ko alkhairin da ya kawo mana yau cikin wannan jaha namu mai albarka a ce iya abinda ya taba mana kenan a cikin jihar Kaduna wallahi mun gode ma Allah da ya kawo mana alkhairin da inda iya shi muka tsaya kawai alhamdulillah zamu ce mun gode ma Allah Allah ya saka da alkhairi wanda kun san ba ma zama yake yi ba baya nan baya can duk kuma irin wannan aikin ne na koyar da zuciya da ladabtar da zuciya a irin wa'annan karatukan da malamu wanda ya sauka yanzu wato Sheikh Mala Azam wato Allah ya saka mishi da alkhairi duk a irin wa'azuzukan da yake mana kenan da irin tunasar da mu duk inda yaje ya zauna wallahi irin wannan karatun yake mana a koma makaranta a yi ladabi da biyayya da sauransu to alhamdulillah kana na cika ku da magana saboda shehunan namu duk ɗan akan hanya suke daga wani guri suke ga ta a nan gurin kuma ina kyautata zaton daga nan ma wani gurin za su tafi Allah ya saka musu da alkhairi Allah ya ƙara musu tsawon rai bi ta ganin su ko iya ganin su muke muna jin daɗi alhamdulillah ballantana kuma za su ce mana wani abu kuma abinda za su faɗa mana abinda kowa yake da muradi ne matukar zuciyar nan tashi irin wanda maulana ya gama yin bayani kenan domin ta soyayya sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam
ba wai karatuttukan da za a yi ta zuwa ana yi bane Allah ya ce kaza koma wani dugo ne Allah yake dan samu mutum a cikin zuciya kuma ita aikin zuciya ba irin malaman mu bane masu koyar da huruful hijaiya irin shehunan nan namu ne wanda suke zuwa suke gaya mana hanyoyin da ya kamata a bi gurin saduwa da muradi insha Allah za mu mika abun magana zuwa ga Maulana Sheikh Saliu Abdullahi mai barota wanda insha Allah shi zai taimake ni a aikin nan da nake yi na karambanin nan akaramaka Allah ku za ku gabatar mana da Maulana insha Allah daga karatunku insha Allah akaramaka Allah bismillah